Rasha ta ƙara kai mummunan hari a garin Sumy da ke Ukraine, a inda mutane 34 suka mutu, ciki har da jami'an agajin gaggawa. Kuma sun yi amfani da makaman gurneti masu tarwatsa gurare, inda kuma suka fi hatsari. Rasha dai ta kai hari wanda ake kiran shi double tap. Wato idan ta kai na farko sai an zo ana kwashewa, jami'an taimakawa sun zo suna kwashewa, sai ta ƙara kai wani. To irin wannan ta yi, wanda kuma a yanzu ya zama ruwan dare a cikin yakin da suke yi da Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump kuma ya kira harin a matsayin kuskure, duk da shi abokin Putin ne. Amma dai kuma har yanzu bai bayyana matakin da ya kamata a ce an ɗauka ba. Duk da ƙoƙarin da Trump yake yi na ƙoƙarin sulhu tsakanin Rasha da Ukraine, har yanzu ba da wani abu da ya canza. Kuma ta ɗayan ɓangaren an zargi Trump da fifita buƙatun Amurka akan Ukraine, akan batun ma'adanai, yarjejeniyar ma'adanai da yake so su yi da Ukraine kafin ya ci gaba da ba ta taimakon soji. Masana dai sun ce Rasha na amfani da tattaunawa don ƙara jan lokaci. A yanzu haka Putin shi ya raina Trump, yana ganin ba zai ɗauki wani mataki mai tsanani ba, shi sa yake ƙara kai farmakin ba wani ƙaƙƙautawa. Ukraine dai a yanzu tana cikin mawuyacin hali saboda tana fama da rashin dakaru, ƙarancin dakaru da kuma ƙarancin makamai a duk da makaman da ƙasashen yamma suke bata. Yayin da ita kuma Rasha a yanzu ma tana shirin sake kai wani farmakin. Ba fi kwana biyu ba daman na kawo muku bayani akan tana shirin kai farmaki a Kharkiv da kuma Sumy ɗin nan. To wannan na Sumy ɗin ne har ta kai shi. Tattaunawa dai da ake yi tsakanin shugabanni ana ta yi, tana kan tafiya. To amma har yanzu ba alamun za a ci nasara. Rasha tana ci gaba da matsin lamba, inda Ukraine kuma take ta jiran neman taimako. A yanzu gaskiya Ukraine tana ganin ƙasashen yamma ba ƙasashen dogaro ba ne. Akwai wasu matakai da Putin ya sa wa Ukraine, in dai ta cika ya yadda zai daina yaƙi da su. To shin kuna ganin yanzu Ukraine za ta miƙa wuya ko kuma dai ba za ta miƙa wuya ba, duk da cikin wannan halin da take ciki?